Hankalin 'yan TikTok ya tashi bayan an kama Unifiking kan zagin gwamna. Mabocin dandalin TikTok wata Mubarak Unifiking ya zunguro sama da kara, inda a cikin barkwancin da ya saba ya taɓa mai girma gwamnan jihar Kano da mai ɗakinsa, wanda hakan ya sa kwatsam wata rana sun gifta yawon shakatawa da abokiyarsa wato mabocin TikTok wato Nafisa Ishaq. Jami'an tsaro suka yi ram da shi kamar yadda Nafisa ta faɗa a wani bidiyo, amma sai dai lamarin a bakin 'yan TikTok yake yawo, domin kuwa babu wata kafar yada labarai da ta tabbatar da kama shi. Sai dai kimanin tsawon kwanaki 4 kenan Mubarak ɗin bai wallafa komai a dandalin nasa na TikTok ba, wanda hakan yake tabbatar da walakin. Wanda yanzu haka sauran 'yan TikTok ɗin suna ta wallafa bidiyo suna bawa mai girma gwamna hakuri, wasu kuwa na bayyana wautarsa tare da yin tsageranci ga mai girma gwamna, duk da ba yau ya saba ba akan manyan 'yan fim da 'yan siyasa, sai dai a wannan karo yayi a inda ba za a kawar masa da kai ba. Assalamu alaikum ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammadu da dai sauransu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Wani ɗan abu ne yake faruwa tsakanin Mubarak Unifiking da gwamnatin garin nan. Na farko dai abin da zan fara cewa anan shine gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, amma kai Mubarak Unifiking in ban da tsaurin ido da ganganci irin naka, mutum yana kan lokaci shine gwamna mai ci a yanzu kuma gwamnan garinka da dai sauransu ka zo kai mai zagin tsaman nama da shi da matarsa. Ai ko mutum ba gwamna bane kai wannan zagin, wallahi sai ya ji ba daɗi ya ɗau action akan kabaranta na gwamna. Ni kullun kiran da nake yi anan shine kaddan kun karɓo siyasar wani ku zo ku ce za ku zagi wani, ma'ana kun karɓo kwangilar wani za ku tallata wani ɗan siyasa ku zagi wani ɗan siyasa. Kullun akan haka nake magana da mutane suke jin haushi na, sai su ce hanyar neman abinci ce ko wani abu, wanda kuma hakan babban illa ce gare ka gare ki da dai sauransu. Amma in ban da naka menene dan ka karɓo tallar wani zaka zo kai wa gwamnan garinka zagin tsaman naman Lipton? Wallahi baka kyauta ba. Ai gashi nan abin da ka janyo wa kanka ko wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ubangiji ya kawo mana karshen ta lafiya, saboda ana cewa me ake cewa magana zanar bunu, in ta riga ta fita bayan da za a yi sai haƙuri. Wannan abu mu kanmu wallahi ba mu san lokacin ma da wannan bawan Allah ya je fitar da wannan bidiyon ba mu san da shi ba. Ni har yanzu sai da aka zo wannan taron ma sannan na batar da takamaimai me yake faruwa. Ana ta maganar an kama Unifiking, an ce ya zagi gwamnatin jihar Kano kaza ya hada da 'ya'yansa da ma duka dai ake ta magana. To ni dai na da naji abin nan na tabbatar da cewa wannan bai yi daidai ba. To amma bayan da zami dole za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu bawa mai girma gwamnan jihar Kano da iyalansa gaba ɗaya da matansa da duk wasu danginsa hakuri akan wannan lamari, saboda mu kanmu ba mu goyi baya da abin da wannan bawan Allah ya yi ba. Ai bai kyautu ba. Uba ne, ko ka cire Dr. Umar Abdullahi Ganduje daga matsayinsa na gwamna, ka bar shi a matsayinsa na dattijan ta kasa, ka san uba ne na wasu, kuma sannan ko ba kuma za ka daraja furfura faɗar annabi. To amma dai bai kyauta a fito ka zo ka yi irin wannan bidiyon ba. Mu ba ma goyon baya gaskiya ga wannan abu, don haka ba mu da ƙarfi, ba mu da wannan bawan Allah nan mahaifinsa yana ta faɗi tashi akan lamarin nan, haka ake ta zuwa ana ta abu ɗaya, amma har yanzu an kasa cimma nasara. Dan girman Allah, dan salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baba a yi haƙuri a janye kes ɗin nan. Assalamu alaikum, ni abokin Mubarak Unifiking ne, amma bana goyon bayan bidiyon da ya yi dangane da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma iyalansa. Duba da yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje babanmu ne kuma shugabanmu ne, adali ne na gwamna, kafatanin al'ummar da suke cikin jihar Kano, wanda ko da mahaifin Mubarak shi aka yi wa haka ba zai ji daɗi ba. Wanda mai girma gwamna ko babu komai dattijo ne, hakan ya saba kuma ya yi amfani da kalamai na rashin da'a da kuma kalamai na rashin ladabi, wanda hakan ya saba al'ada ta mu Hausawa da kuma Hausa Fulani. Gaskiya duba da yadda na kalli bidiyon na rashin da'a da Mubarak ya yi, akwai rashin ladabi a ciki, kuma akwai buƙatar a ladabtar da Mubarak domin cewa ya zama izina gare shi daga kuma 'yan baya
masu tunanin irin wannan rashin ladabi da rashin da'a dangane da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma iyalansa. Gwamnati ikon Allah, kowa ya ja da ke sai ya ci ƙasa. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara mutuncin gwamgo, Allah ya ƙara darajar ka. Mai girma gwamna, Allah ya ja zamanin ka. Mai girma gwamna, kai kaɗai ne wani wanda ya zo Kano yake cin mutuncin manyan mu, ka taka mai mulki, kan samu Allah dai ƙara ma lafiya mai girma gwamna. Ba duk dan wahala ka sa shi a wahala mai girma gwamna. Allah ya ja zamanin ka, Allah ya ƙara lafiya mai girma gwamna. Tuba muke neman alfarma muke, abuwa muke nema mai girma gwamna. A yafe mana mai girma gwamna, abinda wannan yaron ya Mubarak bai kyauta ba mai girma gwamna. A yafe mai dan alfarmar Annabi Muhammad mai girma. Mu duk jahilan fadan ka ne gwamna, idan ba mu duk dakikan fadan ka bane. Allah ya tsira, Allah ya kara mutuncin ka, Allah ya ja zamanin ka. A yafe mai, yayi hauka, yayi gidadanci, kuma wallahi sai mun juya mai baya, amma a taimaka a yafe mai, a sake shi. Allah ya tsine wa TikTok, mun ya hauka, a yafe mai dan arzikin Annabi Muhammad mai girma gwamna. Tuba muke mai girma gwamna, Allah ya kara gwamna lafiya. In za mu awa 100 muna molan nan, a yafe mai, ba za mu gaji ba mai girma gwamna, dan arzikin Annabi Muhammad a yafe mai. Duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu daga Kannywood, wanda Hausa 247 TV suka ɗauki nauyi. Ku shiga ku yi mana subscribing tare da danna mana ƙararrawa. Mun gode.